Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A ci gaba da kawo muku muhimman bayanai da suka danganci harka da GT Bank. Yau za mu yi magana akan mutane masu biyan visa, wato visa fees kenan. Idan kana da GT Bank application, hanya ce mai sauƙi ta biyan visa. Za ka shiga cikin GT Bank application ɗinka ne, idan ka buɗe shi, kana buɗe shi ya kawo ka wannan shafin naka na GT application. To kawai abin da za ka yi shi ne, za ka yi dragging haka ka ja shi haka, ka bar shi a nan. Za ka danna payment ne. Idan ka danna payment, ga zaɓi nan kala-kala, ga cable TV nan, internet subscriptions, food and games, school fees, insurance, visa fees, my utilities, taxes, waye da sauransu dai duk ga su nan. Za ka gani a zahiri ga su nan. To zan yi so in yi magana ne yau akan visa fee, wato visa da ake yi, wacce ake zuwa a yi ta a cafe, ko kuma a'a sai ka tako ka shigo cikin banki sannan a yi ma visa. A'a, za ka yi amfani da GT Bank application ɗinka ne ka yi transaction da kanka. Misali, ka danna visa fee ɗin nan, zai ba ka zaɓi from account, select a category, product. Za ka zaɓi from account ɗinka za a yi debiting ai, yawwa. Idan ka yi selecting account ɗin, sai to select a category. Wace irin visa ce? Dubai UAE visa application, US visa fee, that is American visa kenan. To kaga in kai selecting wannan, sai ka zo nan ka selecting ɗin product, US Embassy visa fee payment. In ka danna nan, kai continue, zai tafi, zai kai ka shafi na gaba. To ni ina so in nuna muku yadda tsarin yake ne, don ku gudanar da transaction ɗinku ba sai kun je banki ba. To wannan ce hanyar da za ka bi ka biya visa. Sannan kuma bayan wannan akwai wasu damammaki da aka bayar a cikin GT Bank application ɗin nan. Suna da yawa sosai. Za ka iya siyan ticket na jirgi ta wannan application ɗin. Ka danna can wajen airline payment, za ka zo ka ce from wannan account ɗin, misali naka kenan, category wanne irin airlines za ka siya. British Airways, Delta Airlines, Ethiopian Airlines, Enterprise, Qatar Airways, ga su nan ka zaɓi wanda kake da ra'ayi sai ka biya kuɗinka ta nan. Ga shi nan kana selecting, zai kawo ka wajen product, sai ka yi selecting shi ma. Za ka yi, idan receipt ake buƙata, shi ma za ka iya requesting ta email a tura maka shi. Ko kuma idan ka ga za ka shiga banki, za ka iya shiga ka ce ka yi transaction ɗinka ta GT World ɗinka, kana buƙata a maka printing result ɗinka. Akwai damammaki da yawa, to ina so dai in dinga ɗauko su ne ɗaya bayan ɗaya, ina yin bayani saboda ƙaruwar mu gaba ɗaya da gudanar da banking a cikin sauƙi. To shi kenan. Haɗuwa ta gaba kuma za mu ɗauko wani abu mai bayani a kansa. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Za mu shiga gaba da kawo muku duk wani abu da ya sauƙaƙa muku transaction ɗinku tare da GT Bank. A danna subscribe.